gado ya zama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zainabu. A bari in shigo in ba za ki iya fita. Zai ma iya. Maman yan biyu. Kai. Allah da ya sauke muke lafiya. Me na fara? Sannu. Ai ba ki sani ba. Ai fata na galin lamiri. Haka ne. Kika sani ko ki haifi biyu ko ma sama da haka? To aka ce zan iya. To me? To sannu kai dai sannu. To me muka samu? A'a. Ki shiga ciki ki duba. To sai ki gani ko menene a ciki. Shikenan zan duba. Sannu ya dai? Zainabu. Wato jikina ne nake ji ba daɗi. Subhanallah. Allah sa dai ba larurar nan ce za ta tayar min ba. Ka daina faɗa haba. Allah ya kiyaye. To ya za a yi in ita ce? A'a Allah ma zai kiyaye, Allah zai rufa asiri bari ba ku. Za ka shiga nan ɗin ko can za ka yi? A ban dai in shiga nan ɗin in ɗan huta tunda a gyare yake na ga aikin gyara. In so ko wajen anjima ne sai in tashi in ɗan watsa ruwa. Yawwa to sannu. Sannu. Sawaki. Allah sauke ki lafiya Zainab. Amin. Malam. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Raji'un malam. Sauri ki fito. Kin ji hayaniyar yara a waje ba? Ni suke bi suke waiwai yar baiwa wai me ke faruwa ne wai? Menene ba gane ba? Dan Allah je ba? ki same su. Ni na rasa menene sai bi na suke ta yi. To. Wallahi. Zauna ne guri ki zauna. Lafiya? Menene haka? Ka kun ga mun yara. Har kofar gida? Awo ba za ku ba shakka. Billahi lazi zan da malmala yaro a nan wurin wallahi. Zan je har gidan uwayenku wallahi ɗaya bayan ɗaya. Ehe, dalili da menene? Me zai muku? Awo. Tabbija. Wallahi lazi la ilaha illa wani da yaro ne a unguwan nan. In kuma ganin wani ɗan.
in bantan uban yara kawai ha to ba dai anan ba sun wuce ko na rarrake su abinda za a min kenan a cikin unguwan nan don rashin mutunci ai ba zai yiwu ba a cikin unguwan nan ba uban da ke bamu ci babu mai bamu sha don haka ban ga wanda ko ya isa ya ce zai takura miki ba a cikin unguwan nan akan menene akan wasu kike wannan wanda irin ja'iba ce haka sai ka ce ayan fata in bantan uban yara Hajara. Na'am. Lafiya? Me ya same ki? Ciki na yake min ciwo. Ciki ciwo? Subhanallah. Ko da yunwa ce? Ba ma ko bane ita ce dai. Kin sabatin safa da muka sha kunu. Mu ƙara cin komai ba. Da rana ba mu ci ba da daddare ma ba mu ci ba. Ya za mu yi? Ma ai ita ce. Ni ma na kasa baccin ai. Ayyo Allah. Yanzu kin ga ruwa can kawai mu sha kawai shikenan mu kwanta. Ai cikin sai ya ƙara kullewa ko? Ba zai ba. Muka take shi da ruwa shikenan. Insha Allah za mu samu mai bacci. Ni duk ba wannan ba umma. Ina so dai kawai ni ki amince na san ba wai kina son wannan abun bane. Tallan nan da 'ya'yan mutane kowa yake ni ma ina so na fara. Ko kayan miya ne ki siyo mun zan fara saidawa da irin wannan halin. Ni? Ha. Na, me amfani na? Ai ba zai yiwu ba. To ni a gidan wace ce da ba zan yi tallafa umma? Ke yar mai wadatar zuci ce. Ba dole ne sai 'ya'yan masu kuɗi ba ai. Alhamdulillahi da abin da Allah yake bamu. Kin gane? Don haka babu zancen talla. Ni ya kamata in je in zage duk ƙarfi na nemo wani abin da zamu ci. Kin gani duk dangin babanki ba sa son kulawa. In ba dan su ba da mugun halinsu ba ai kamata ya a ce suna kawo ɗauki ko? To tunda haka ne shikenan mun gode wa Allah a hakan. Samu ruwa banka ni ma shi zan sha. Kwanta kin ji ko? Ruwan fa bai fi saura kofi ɗaya bane fa ya rage. Ke kin san wannan ma basiya ake yi fa. To sha na ban miki ke sha. Ki daure ki sha nace ki koyi irin wannan. Awo. Ba shi kenan mi ta yan kuka. Tunda haka ne. Ki in yi ba shi kenan ba. Ana wani irin rayuwa ne. Haka Allah ya ɗoro mana. Ina jin ki mu je. Tunda haka kike so ni duk unguwar sai an ji mu. Dan idan ba zan kwalla miki uban ihu ba a nan wurin Allah ya tsina Allah. Saboda Allah za ki saki ranki ko kuwa? Shikenan. Shikenan yawanci. Ba za ki sha ba? Zan sha. Ya dai? Hajara. Ayar Allah. Ya aka yi? Unguwa za ni ne. Ya ganki. Unguwa. Unguwa kuma da sassafen nan? Mana. Yaushe to zaki dawo? Ha ba dadewa zan ba. Ko me ake ciki inda da zaki ci insha Allah. Sai na dawo. Lafiya? Lafiya kalau. Na zo ne ina neman aiki da Allah ko zan samu aiki a gida. Neman aiki? Eh. Kuma shin zaki ta kankusa mutane ko ba haka?
ya hakuri. Bari in je in sanar da Hajiya. To. Na farko dai bari in fara miki Hajiya. Wallahi ɗabi'unki suna burge ni a rayuwata. Kuma ba ni kaɗai ba ma nake faɗa a haka. Mutane da dama suna mana magana su tare mu a hanya su ba mu labari. Kin ga Lami, da Allah ki kyale ni da wannan bayanan, kake wani sa kaina ya ƙara wani fashewa. Bayanin da muke yi shi za mu yi. Kin san ni ina son a samu labari a gayan. Ko dan nan ku kuke dan samu mana labarin raka, in ba haka baya za mu yi musan me ake a cikin unguwa. Assalamu alaikum. Allah ta yi. Sala. Barka da hutawa. Barka dai. Ya aka yi ne? Wata mata ce ta zo tana bakin gate wai ta zo neman aiki ne. To. Neman aiki. To shikenan babu matsala. Ka je ka shigo da ita. Ai Lami, kin san shi mutum da mutane ne. Gaskiya ne. Kuma wanda ya gada baya wulakanci, in kika ga mutum yana wulakanci haye ne. Gaskiya ne wannan magana haka ta yi. Yawwa ai su mutane da su ne abokanan tafiya. To Ubangiji Allah ya kara miki ɗaukaka Hajiya. Allah ya sa dai an dace. Ina sa ran haka. Hajiya ta ce mu shigar da ciki. To madalla, nagode. Sannu da zuwa. Hajiya ni zan koma bakin aiki. To shikenan a koma. Allah sarki. Sannu ina gajiya. Ba gajiya. Madalla. Ya sunan malamar? Zainab. To Zainab na ɗauke ki aiki. Madalla, an gode. Yau saboda haka za ki fara zuwa daga gobe, kuma kuɗin aikin ki duk wata zan baki 7,000. Ikon Allah, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya saka da alheri. Madalla, an gode, Allah raya zira'a Hajiya. Kuma a mai da hankali akan abin da aka zo yi, saboda na ga kina da buƙatar aikin ne, aikin na ba wani mai zafi ba ne. Allah ya jagora. To za ki koma? To shi kenan. Madalla. To bari a ɗan baki kuɗin mota ko? Lami in go a bata. An go da biya. Na baki lafiya. To shi kenan. Tashi lafiya. Sai an jima. To sai Allah ya kai. Sai goben ko? Yawwa. An gode. Yawwa. Madalla. Salamu alaikum. Hajiya kin fito? San da fitowa. Sa da an dace. An dace alhamdulillah. Ta ma ce fara zuwa gobe. To alhamdulillah. Yayi kyau. Wallahi. Yayi kyau. To sai an jima. Na gode Allah saka da alheri. To shi ke da mu je. Haba Hajiya, haka ake yi daga ganin sarkin fawa miya ta yi zaki? Kamar ya me kike nufi ne Lami? Daga ganin mata kawai ki amince mata ki ɗauke ta aiki baki binciki halayyarta ba, haka ake yi? Haba Lami, ɗaukar 'yar aiki kuma sai na yi wani bincike, neman aiki fa ta zo ba neman aure ba. Kamar wacce ta zo neman aure? Me a ciki dan an ɗauke ta aiki? Ta yi gaskiya, bai san mutum ba, kawai da ganin ta ba bincike ba kuma sai ki ɗauke ta aiki. To ani na kasa gane wannan al'amari naku. Kada fa hasada ta nemi ta shiga a ciki. Wai dama kun santa ne? Farin sani ma kuwa. Kin san lakanin gidansu da me ake kiran sunan gidansu? Masu kashin tsiya kuma tsinannu ne, ba su da mutunci. Idan kika je bakin tasha kike neman gidansu ko yaro karami, idan kika ce gidan masu kashin tsiya, ba wanda ba zai kake gidan ba. To ai kuskuren anan me isa ba ku gaya min tana nan ba, gashi an riga an zo an ce an ɗauke ta. Idan 'yar aiki kike nema, a samo miki yarinya mai jini a jika.
ai ba mai jini a jikan ba. Yanzu ita wannan ya za a yi da ita an riga an karɓe ta. Ai tun farko ya kamata ku yi maganar nan tun tana nan ba a riga an ce an ɗauke ta ba. Shikenan Hajiya tunda ba za ki iya mata magana ba. To ki watsala magana mana. In ya zo ki kira shi ki gaya mai kawai in ya zo ya sallame ta shikenan. Kenan. Abin da za a yi kenan. Ina za ka ɗauko kashin tsiya ka kawo cikin gidan. Yaushe kuwa? Sai shi ne. Kana cikin sutura? Ki tona kanki asiri. Allah ya raba mu iya zubillahi. Amin, amin Hajiya. Assalamu alaikum. Sanda zuwa. Yawwa. Kin ga. Garuru. Mu zauna, mu zauna. Ai Allah. Na kwaso rana. Bismillah. Allah. Magani. To. Wani ne ya baki kyauta ko kuma dai ke kika siyo kuma a ina kika samu kuɗin umma? To in banda abinci duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa mashi. Amma ni fa umma kake ce na cika tambaya kamar fa yar jarida. Ki gaya min ina kika je da kin ce in kika dawo za ki gaya min. To ba wani guri na je ba, gidan neman aiki na je. Kina nufin wanke-wanke da shara? Ha ba umma baki kyauta mun ba. Me yasa da zaki tafi ba zaki dauke ni ban mu je ni ne aikin? Sai ke kina mahaifiyata? Ni ce me ya dace in yi baki ba. Ni dai na san diddai a kaina kike kuma ki ga na koma makaranta. Ni dan Allah a bar zancen makarantar nan. Yanzu ta ciki miki ko ta makaranta? Ko ma ta menene ake yi? Oho. Ni dai naje kuma naje a sa'a. Ta amsa. Yawwa. Shikenan. Bari in je in jika mana. Ha. In jika miki ke ma? To. Amma ni dai bari dai in dan huta. Aya. Hajara. Ha za ki tafi? Amma baki asubanci ba kuwa? Kin san ta ce mun in je ne da wuri saboda tana tafiya aiki. Shi yasa kuma yadda ta kimanta ni in ta ma kuma naga tana da mutuncin sosai ya kamata. Ko? Kin ga tana da mutuncin dai ko? Yi mana. Kun ga wannan. Kya sai abin da zaki karya. Ko sai na dawo. Sai kin dawo. To. Ni ce. Wacce ta zo neman aiki jiya? To. Yawa. Lafiya lau. Lafiya kalau. Madalla. Ai baka gane ni ba ni ce ai da na zo jiya neman aiki aka ce in dawo yau. Allah sarki na gane ki. To bari mu wuce ko? A'a. Gashi Hajiya ta ce a baki. Dan wannan maganar aikin babu ita amma ta ce ga wannan. Kaman yaya ban gane ba. Cewa ta yi in baki wannan dai kawai. Wannan? Ka bani wannan? To ni me zan yi da su? An gaya maka na zo ne maula? Duk dai ba haka ba. Ya ce dalla ka fara can kudin ku. Yanzu Hajiya kudi kike matsiya ta kawai marasa mutunci. Hajiya ki karbi kudin nan za su iya toshe miki wata kafa. Ba na so. Me zan yi da su? Gumi na zo nema. Ba maula na zo yi ba. Ba na so. Ku je ku rike. Kar Allah isa a yi. Ba na so. Amma da kin yi haƙuri kin karɓi kuɗin nan Hajiya. Umma, ya naga kin dawo da wuri. Warke dai, takaici ne da bakin ciki. Ya abin nan ɗina. Ajiye tsintsiyar nan ki zauna ki yi. Allah zauna. Ya aka yi umma? Ayya ne ma ba a yi ba. Me ya faru? Matan nan bata da mutunci ashe bata da kirki? To. Me ta miki? Ta ce babu aiki. Babu aiki? To me yasa ta ce miki ki dawo kuma? Amma kin tabbata ita ta gaya miki ko dai ji kika yi? To ba ita faɗa ta yi a gaya mu. Har ta ba da kuɗi wai a bani na watsa musu na ce ban so. Amma da kika je gidan ba idan sani?
akwai wa'insu mata dai guda biyu. Na ga ɗaya tana wani gwagwatsula baki tana abin nan, ni kuma ban damu ba. Bire ya kama da mutum. Mutum fa sai a hankali. Bara in je in kawo miki kokonki da kosai ki sha ko? Ba zan iya sha ba. Umma in kika biyo mutanen duniyan nan fa wallahi hawan jini sai ya kama ki. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ki sha kunan nan umma. Albarka zan sha. Nace miki bar shi sai an jima. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kin gani wai da tunda nan zai tsaya mini. Au? To da kosai? Ba kosai fa ba zan sha ba. Yawwa. Malam lafiya ne? Da kai nake lafiya ne? Umar. Lafiya me yake faruwa ne ka zo ka wani tagumi me faru? Wato gaskiya Umar rayuwa ta ce take cikin wani irin yanayi na mara daɗi wallahi. Ba ni da kwanciyar hankali a gidana kwata-kwata. Wato tunda al'amarin rayuwar nan ya canja min gaba ɗaya, rayuwa ta min tutsu, shikenan matata ta canja halayenta gaba ɗaya. Rashin mutunci kala-kala take mu. Wai ita matar ta kace take ma haka? Wallahi. Wato duk abin da ma ni wani babban abin da yake firgita ne, duk na gama ya wuce na muka haɗu da ku muka hira, sai na doso gidan sai na ji gaba na yana faduwa, ina shakka shiga gidan. Haka wannan ai ba karamin tashin hankali bane. Ka san shawara da zan baka? Abin da nake so in baka shawara ko in gaya ma, ka ƙara aure. Au me? Ka ƙara aure. Aure ba kace Umar? Wannan shine mafita kat. Ai ina haba Umar. Yaya ni da nake gaya maka irin rayuwar da nake ciki kuma ka sani, wanda a yanzu ma da kyar nake kokarin in ci da ita, shi jawo min ma raini da rashin mutunci, kuma yanzu in je to yanzu ma da wani kudin zan yi auren. Ni fa wannan shawara da na baka da nace ka ƙara aure, ruwanka ne taimaka amfani, ruwanka ne ka taimaka amfani. Kuma dalilin da yasa nace ka ƙara auren nan ba komai bane. Kai fa ka gaya min irin wulakancin da take ma. In ka doshi gida gaban ka ya dinga faduwa, in ka je taimaka wulakanci, to wannan ƙarin auren da za ka yi shine zai jawo maka kwanciyar hankali a cikin ranka, ka samu nutsuwa. Ita kanta in ta san tana da wuta wataƙila cin mutuncin ma ta daina maka. Ni dalilin da yasa na gaya ma wannan magana kai aure kenan, ba dan komai bane. Amma ka zauna haka, kuma yanda Allah ya baka kuɗin da kai wancan auren, haka in ka sa a ranka ma zai baka kuɗin da za ka yi wannan auren. Abin da nake gaya ma da shi kenan. Idan ka ɗauka ya ma amfani, idan baka ɗauka ba ruwanka. To Umar aini ka san tunanina yanayin yanda take, in na je na auro watan masu zo kuma saboda auren waccan din ta zama kawai ta daɗa ƙara min wani abin da ya fi na da. Ni wannan shine tunanina. Kaga ni fa magana ɗaya nake yi. Alaikum salam. An ga sai yanzu na dawo ko? To sannu. Wato al'amarin rayuwar nan ya zama abin da ya zama. Rayuwa ta canja min bayan da na santa ba. Ina kallon al'amura wasu iri. Kai, ni ban san wani dogon bayani. Ban san wani ƙauli da ba'adi. Me kawai ka zo min da shi tukunna? Ba a dai ɗan rasa nono a rigawar in Hausawa. Me wannan? Kuɗi ne mana. Wannan canjin 'yan hayi shine zaka ce mun kuɗi? Wannan da kuɗi fa ka ce? Wannan da bai wuci ka ba almajiri sadaka a hanya ba? Sai ka wani taho min gandar wai kuɗi kai kenan ka burge. Haba Hadiza, saboda Allah ba ki sanya aka yi na same su ba, amma na baki kice wani canji ne? Kar baki manta fa ni fa mijinki. Kaga kakka ja min wani kauli da ba'adi, kanka ake ji. Mahaukaci ya faɗa rijiya ce kanku ake ji, ni wanka na nake. Yan saboda Allah, saboda rayuwa ta canja min, shikenan zaki dinga min irin wannan? Ni fa mijinki ne. An maka din miji? A da kenan.
Ka san Hausawa sun ce iya kuɗinka iya shagalinka. To yanzu ba za ki karba ba? Kaga, kakka cika ne da surutu. Abin sai yayyawa. Ba biyan bukata ga shegen surutu. Abin ai sai yayyawa shege da hauka da haƙorin sama. To yanzu dai ba za ki karba ki yi wani abin da ya kamata ki ba. Hadiza. Hadiza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya umma wannan rayuwar ba za ta balle mana ba. Akwai wanda zaki ga mun fi su wadata, mun fi su komai, amma ba sa zama haka. Tashi tsaye fa suke suna neman abin da za su sa a bakin su. Amma daga ni haki sai dai mu kunshi. Allah fa ya ce tashi in taimake ka ne. To haka nan za mu ci gaba da miƙewar da tashin. Ina duk abin da mahaifinki ya mallaka mana a cikin ɗan gidan nan da ɗakin nan, kiga ɗakin nan kiga inda ya koma. Babu komai duk abin da muke da shi ko? An siyar. Alhamdulillah. To don haka yanzu ma akan hanyar sai da wannan abin nake. Siyarwa kuma? Jari zan ja. Komai na ɗakin nan ban kama mun sai da shi. To me amfanin su? Hatta kayan da muke sabi fa kala uku bane muke da shi daga ni fa haike fa umma. Mun gode wa Allah da ya bar mu haka. Ta kaya ake yi? Ana ta kaiwa yake ta wani kaya. Ki bari kawai siyarwa zan yi in ja jari. To yanzu idan an saida din sana'an me zaki fara? To ni dai da sai ne tunanin wake da shinkafa. To amma kuma sai na ga tsarabe-tsaraben shi yayi yawa. Sai na ga kawai rama da zogale. To kin gani su cefanen su kaɗan ne. Sauran kuɗin idan aka sayar sai a ajiye. Ba talauci ba. Me zai sa mahaifiyata ta fita tana tallan zogale da rama? Ai sai mu gode wa Allah da ya bar mu da rai da lafiya ko? Ke bini da an yi magana shi ke da sai ki ce wane ne menene Kullum ina cikin gode mai ai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yau ya na gama baraka na da wuri. Wallahi tallahi Allah ya kawo kasuwa yau cikin ikon Allah. Saka shi na riga ki yau. Ai haka ake. Har an taso? An taso. Albarka me zai hana ba za a gyara wannan abin littafin nan a mashi abin nan kin ga yanda yayi guda. Yana gyarawa ai. Allah a taimaka kin gani shi ma ba fa abin wasa bane. Yawwa. Yan makaranta. Ya kasuwa. Kasuwa alhamdulillah. Ai ta tafi gaba ɗaya an yanda kika san waso su. Nan da nan ta ƙare. Ita to kuma zaman me za a yi? Kan mu wani karin bani kaɗan ya rage in ɗora wata. Sai na ce kai bari daidai in bari tukunna. To ina cinikin mu kirga. Ciniki? Au, inda haka ne to duba nan gashi na a nan wurin ba. Wani su ciniki ne. Kai mama na ya naga yan canji. A'a ni wannan ma ban san da su ba yawwa. Bari rufe ba ruwa na. A'a wani ba ruwanki kin riga kin gano sirrin jaka kuma sai an mata ƙari. In aka buɗe mana jaka sai an mata ƙari. Amin. Samun waje kuturu da rawan gada. Namiji wai ya kwanta a ɗaki har karfe 9 na safe ko 10 na safe yana sharban munshari. Kana nan kana kwance kana ta sharban munshari kana baccin asara. Mazan arziki sun fita nema amma kai kana nan kai baje-baje akan gado. Tashi! Baka ji?
kana kwance kana ta zuba uban mun shari, gari ya waye tuntuni rana ta fito, ko ni mace na tashi na yi wanke-wanke da shara, bare kai namiji gododo da kai kana nan kwance ka baje akan gado sai uban mun shari kake. Wai ki da Allah da wa kike ne? Da kai nake. Na ce da kai nake. Wai ki dan Allah dan Annabi ni ba mijinki bane. Ya kamata fa ki sassauta harshenki. Na yadda kai mijina ne, amma dai sunan ka solo biyo. Me yasa kike yin haka ne? Ka tashi ka tashi ka tashi ka tashi gari ya waye. Wai ke dan Allah dan Annabi. Me yasa saboda kawai kina takamar ko da ban ciyar da ke ba zaki iya ciyar da kanki shi yasa kike gaya min maganganun da kika ga dama? A haye saboda kana ciyar da ni shine za ka yi min gori, saboda kana bani shayi da buredi da shinkafa, to ai wannan gidan kowa ne, gidan kowa akwai wannan. Gaskiya ya kamata fa ki shiga tattayinki, in ba haka ba fa wallahi tallahi zan dauki mataki. So nake ka dau matakin ai. Kaga tashi ka fita ka je ka nemo ka kawo min, kuma wallahi na gaya maka idan ka fita ka kawo min irin abin da kake kawo min kullum wallahi rai zai baci, sai dai mu dora daga inda muka tsaya ni da kai. Kana kwance wai namiji kaman ka gododo da kai kana kwance kan tashi zan gyara gado na tashi zan gyara gado. Nan dai ba ki tsoron Allah wallahi. Kai tsoron Allah ne da kai ai. To amma dai ai ba mutuwar zuciya ba. Zuciya ta mutu bana me ya rage? Sai kana zaune arzikin zai zo ya same ka ba sai ka fita ka nemo ba? Yanzu ya riga an gama rabon arzikin kowa ya dauka ya tafi, kai kana nan kana kwance. Me yasa baki samu naki ba? Ni na dauka tuntuni ai na gama. Ni na dauna wa tuntuni na dauka na adana. Kai da ka kwanta kana baccin asara. Dukka ba ka gama lallatse min katifa kuma ba wata zaka saya min ba. Magana ta gaskiya sai dai ka dinga kwanciya a doguwar kujera. Dan ni in ka kashe min wannan katifan ba wata zaka siya min ba saboda yanzu ba shi gare ka ba. Ni da kai ƙwaryar sama ce take dukan na ƙasa. Ina ki aje sabulun nan ne? Ai ba kai ka siyo shi ba. Sai dai kai wanka da omo da kilin shi ma taimaka maka zan yi. Dan in ka ƙaran min da sabulun siyo min zaka yi? Adashe na da nake yi nake kukutawa su nake dauka nake amfani da su. Kana kwance ni zan siyo maka sabulun wanka. Abin da yasa ka ji na ce maka ina neman ka afa jajin ido rufe. Wato gaskiya ni al'amarin fa yarinyan nan ya riga ya gama damuna wallahi. Na rasa yanda zan ma yarinyan nan wallahi. Cin mutuncin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. To kai Yakubu in banda abinka me zan ma? Duk abin da zan gaya maka na shawara da zan baka na baka. Duk irin maganganun da zan ma nama amma ka ki dauka, to me kake so in gaya maka? Ni ba komai ne matsala ta ba a yanzu, na yadda na ji na dauki shawarar ka yanzu. To amma wai kai a rayuwar nan yanzu wace yarinya ce za ta dauki gabarar cewar ta yadda za ta aure ni a irin wannan yanayin da nake, kuma ga yadda matata take. Idan wani ya ki ka wani ba zai so ka ba? Babu wani mutum da a duniya zai ce kab ya rasa masoyansa. Kuma kai abin da nake so in fahimtar da kai ka san wannan abin fa ba sabon abu bane. Yau in kana da shi za a bi ka, idan baka da shi waɗanda ka kyautata din na rantse da Allah wani in ya ganka ko gaishe ka ba zai ba. Bare mace kana wani magana ka kana wani kaza dan ta juya maka ba, to sai me? To yanzu dai mafita tana gare ka, yanzu wace mafita za ka samu? Kama ta yi mun mana, so mu je mana. Kai me haka? Ai gani na yi idan ban bi ta ba sai ta kule kuma karshen ta in je wani rasa ta wallahi. Shikenan azarbabi baka san wace ba kawai da ka ce mata ma shikenan kawai ka bi ta jela kawai mu bi ta. Ko bin yarinyar nan muka yi daga makaranta take ba tsaya za ta yi ba. Ba kuma sauraron mu za ta yi ba. Amma abin da zamu mahaifiyar ta dare za mu je mu samu. Assalamu alaikum. Khadija, ga wannan garin kwaki ne da Allah tunda da dan ragowar kuli da muke dan yi mana kwadko. Garin kwaki? Garin kwaki? Sai ka ce ka mai da mu wasu inyamurai? Shekaran jiya mu ci tsari, jiya mu ci teba, yau kuma ka kawo mana kwado? Ai abun sai yayi min yawa shege da hauka da hakorin sama. Me haka me ke damun ka ne wai? Kul! Kaga, ka kiyaye ni fa, ka bar gani ina daga maka kafa a gidan nan fa, ba tsoron ka nake ba fa, ka gane? Tam. Saboda kina ganin ina saurara miki ina daga miki kafa shi isa kike min abin da kika ga dama ko? Kakka daga na ce, ka take shi yau a gidan nan.
Ka gane? Kaga ni fa na gaji gara kawai ka sauwake mu kowa ya ƙara gaba. Ba zan iya irin wannan rayuwar ba. Kin san ni Yakubu ba na saki, don haka ba zan sake ki ba. To bana za ka fara. Amma da sannu zan ɗauki mataki. Ka ɗauka mana sai me? Ai ni matakin nake jira. Shikenan, ai komai da lokacinsa. Lokacin yayi ai. Da Allah dube shi, solo biyo kawai shaka tafi traveling agency. To dama na zo ne domin tunda al'amura sun fara gabatowa in ji menene shirinki menene kuma matsalarki. To matsala na shine ka san dai mahaifina ya rasu. Sannan kuma ni da mahaifiyata nake tare. Sannan kuma ka san ba ta da ƙarfi gaskiya. Daman kayan ɗaki ne muke ji gaskiya. To wannan ba matsala bane ba. Tunda dai duk wata 'ya idan za a yi mata aure to akan yi mata kayan ɗaki bisa al'ada, wannan shi ne ke nuna tabbacin cewar amarya ce. Ni yanzu ba matsala bane ba a tare da ni ba. Ni dai kawai ina neman yardarki in dai har kin amince za ki zauna da ɗakina, domin ɗakina akwai gado akwai duk kayayyakin da ya kamata. In dai kin amince za ki fara rayuwa a nan to ni ba matsala bane. Ba matsala insha Allah. To shikenan ba matsala. Ina fatan dai yan kuɗaɗen da na baki sun isa ko? Ba matsala sun wadata. To shikenan ba matsala. Allah ya tabbatar da alkhairi. To shi za ku ƙara zuwa wajen umma. To ina ga a cikin satin nan dai ai tunda kin ga kamar yadda ne shayi miki bayani cewa ni ba na buƙatar a ce an ja abin ko ba haka bane ba. Kamata ya a ce an yi shi kawai al'amura sun riga sun daidaita ko ba haka bane. Fata na dai Allah ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairi. Amin summa. Allah ba mu zaman lafiya. Amin ya Allah. To zan lallaba an tafi. To shi kenan. Da umma. To za ta ji. Sai Allah. Yawwa. Umar nawa. Ango ka sha kanshi. An na zama angon maki. To ba dole ba. Wai sauran kwana nawa ne lamarin nan? Ba ma ka lissafi ke. To ni da yanzu ni nake lissafi domin inda ka san carbi nake ji haka nake lissafin kwanakin nan. Saura sati guda. Wai tukunna baka sani ba. Anya ku ka sanar da anta babba wannan lamarin kuwa? Akan me zan sanar da ita? Ban gane ba. Ka gane fa ita ce fa ta jawo, ita ce silar yin auren nan na. Domin da ba ta mun wulakanci da rashin mutunci da cin mutunci ba, ai da ba abin da zai sa na ƙara abu. Amma kai kuma baka gudun rigima, baka gudun abin da zai zo? Ba wata rigima. Ai mafiya yawancin mata su suke jawowa a ƙara musu aure. Ko ba haka bane ba? To saboda haka ni yanzu nan kawai sai ranan ma da aka kawo amaryar da daddare, ni na san yadda zan shirya mata. Sai ranar da aka kawo amaryar da daddare sannan za ta san ma na yi aure. Kai kana ganin ba wata matsala? Yi mana. Kuma bugu da ƙari ka gane ko? Ɗaki na a nan zan saka ta. Kana ban gane a ɗakin ka za ka sa amaryar? Yi mana. Ai baka sani ba. Gaskiya Umar ba abin da zan ce maka sai godiya. Domin ina ganin daga ganin yarinyar nan gaskiya na yi sa'an mata wallahi. To Allah ya saka ma da alkhairi. Ka yi sa'an mata sosai tunda tana da ladabi da biyayya kuma tana da mutunta mutane. Gaskiya. Amma ka san shi tarbiyyar yaro sai ta samu takon iyaye shi. Wannan dai. Ka yi sa'ar dai sirka. Allahu akbar. Gaskiya. A wannan zamani a ce ka samu sirka wadda za ta baka yatta a yanzu. Kuma ta ce ma ba ta bukatar komai illa kawai ka bada sadaki 20,000. To ba sai aure dozin ba ni ma an dan samu? Ba ta jin ka ko. Wa. To ai ni na fi karfin tayi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kawalli? Zauna. Ya kai. Ya hanya? Lafiya kalau. Ke ce kenan kike tafi yanzu? Wallahi ni ce. Ai ni tun da na ganki yanzu da tsakar ranan nan na sa akwai labari. Ba ni in sha.